A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ban taba cewa tunda na fara bayanin maganin sikila ban taba cewa maganin da muke bayarwa yana canza genotype din ba. Ba ni daga cikin waɗanda suke da ilimin canja genotype din dan adam. Idan akwai wanda suka ce suna yi, to wannan wal amru ilaisu. Ni dai akarami ɗan ƙaramin almajiri, ɗan ƙaramin mai bincike akan harkan itatuwa, ba ni da ilimin da zan iya canja ma ɗan adam genotype ɗin shi ya koma wani abu. Abin da ya ce ina bayarwa shine maganin sikila ne wanda insha Allahu rabbi za mu iya kiran shi ingantacce, wanda kowa ya san sikila yadda take da azaba, ya san yadda take da musifa, tana nukurkusar jikin mutum jikin shi gaba ɗaya dingi ciwo, musamman gaɓoɓi. Ai ta fama a ɗauki mutum magashiyan a kai shi asibiti, wani wallahi sai an ƙara mai ledar ruwa sun fi 20, wani a fara ƙara masa jini saboda ɓargon yana ƙonewa, azaba. Wannan shine bayanin da na ce maganin da nake bayarwa na sikila, in Allah ya yarda duk mutumin da ya yi amfani da maganin, maganar wai a ci gaba da mai ƙarin ruwa ko ƙarin jini, insha Allahu in Allah ya yarda abin ya zo ƙarshe. Wannan tashin hankali da shiga ni'yasu da iyaye suke shiga ga 'ya'yansu masu sikila, musamman har na ce ƙananan yara, na fara da bincike akan ƙananan yara, yanzu bincike na ya wuce ƙananan yara. Idan kana da sikila ka kai shekara 80, ka kai shekara 40, ka kai shekara 60, amma har yau wannan musifa, wannan ciwo na sikila yana damun ka, yana nukurkusar ka, kuma ana ƙarin ruwa da jini. Na ce in Allah da in kai amfani da wannan maganin, magana ta zo ƙarshe. Wannan shine bayanin da nake yi har yanzu. To ga masu bukata sai su tuntube ni, amma ban ce ina canja genotype din ba, kamar wasu da suka dingi tambaya ko suka ce ai mun ce za mu iya ba da maganin a canja genotype din ya zamanto an yi aure kaza kaza. A'a, ban ce ba, ban faɗa ba, ƙarya haramun. Abinda na ce ciwon da yake samun mutum in yana da sikila shine muke ba da magani a kan shi. In Allah ya yarda za a daina ƙara ruwa, ya zama tarihi, za a daina ƙara jini, ya zama tarihi. Musamman har na ba da misalin cewa yara ƙanana wanda sikilan bata riga ta nuna su ba, kashinsu ya mummotse har a rika gane wannan mai sikila ne, fuskar ta tsatsamuri. To na ce duk wannan shine ma wanda zai fi musu aiki, wanda za su tashi da cikakken gaɓoɓi da cikakken wato halitta, wadda kun sani cewa mutum yana da sikila kana ganin sa ma za ka gane